za a raba ni da ke wayo. Da alini idona yana ta zubar da ruwa, zuciya na kuna murya na tana ta kakkarwa, yanayi na ya canja ta mukar wanda zai zamo gawa. Yau hujja ko dalili ya sanya ni kamar indo iyo. Shaku da ni da itatun kuruciya a cikin wasa, jininmu ya haɗu sosai gidanmu da naso ba nisa. Kullum ta zo gidanmu ni ma in zo mu gaggaisa, bacci ne kawai yake raba ni da ni da ita wayo. A kwana a tashi girma ya kama ni da ni da ita, mun kai munzalin ta aure ya cancanta da ni da ita. Duka dangin suna faɗi ya kamata a bani ita, in je gun uba da abba na in gaya musu wanga batuna. Na zo gun umma na bayyana mata zancen nan, dai farin cikin wannan batun ta ce kai yaran nan. Har ɗin tsokana ta ce waiwa ya ga angon nan, aka sa ranar auren bikin wa bai wuce mako ba. Mu gaisa mu tattauna a batun aure, ta ce mini ango na rasa kafa dole na wazare. Na ce bari faɗin haka ni da ke samsam ba ware, waya ta ce ta yi ringin na ɗaga mai saurare. Da an ce ka zo gida samsam babu batun aure, babu batun aure. Zuwa na gida na ga magana ta duka ake yi ne, kowa ya yi tagumi yana yaran zai ne. Sai antina ta ce wai mama ta yi tunani ne, yarinyar da kake so wai mama ta shayar da ita. Sa kaina shashsheka kawai nake yi ne, magana ta akan iyaye don Allah ai kun gane. Ba yar ku bace ba ko yar ku a daina hakan ne, idan ni mata ki a yanzu ya sanya ni kamar